Menene OTP scam? Ko ka san menene OTP? OTP yana nufin one time password, wato wata lambar tsaro ce da ake turo maka ta lokaci ɗaya daga bankinka ko email address ko social media account naka da ma sauransu. Scammers yanzu sun kware, za su kira ka sai su ce ma daga bankinka ne, za su yi maka wani aiki ne, ka gaya musu OTP ko daga Facebook naka ko daga WhatsApp support, suna neman ka gaya musu da OTP za su turo maka a lokacin. Kana gaya musu, wow, magana ta ƙare. Da zarar ka faɗa musu wannan lambar ta OTP, shikenan account naka ya shiga cikin haɗari. Za su iya shiga cikin account ɗin su sace duk kuɗaɗen da suke ciki, su barka da zero. Idan kuma na social media ne, shikenan za su kwace account ɗin, su canja masa suna, su hana ka access na shiga wannan account ɗin. Ya tafi kenan. Da haka a kiyaye. Ka tuna da cewa bankinka ko account naka na social media ba za su taɓa tambayar ka OTP ba. Duk wanda ya tambaye ka, to yaudarar ka zai yi kuma cutar ka zai yi. Wa ka sani? Shin ke ko kai kun taɓa samun irin wannan sako ko kira? Ko wa ka sani wanda ya taɓa faɗawa irin wannan haɗari? Ku gaya mana a comment section. Kar a manta da a danna mana liking, a danna mana follow. Mu haɗa bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.